To, 1, 2, 3, action. A to baiwar Allah za ki iya gabatar mana da sunanki? Sunana Rukayya Abubakar Sadiq wacce muka fi sani da Barazana. Barazana. Allah sarki Hajiya Barazana. To, wani irin kalubale kike fuskanta a cikin a wani role kika fito a cikin wannan fim mai suna Macen Sirri da ake ta faman fafatawa da shi a yanzu? Ron ɗin da na fito a cikin wannan shiri shine sunana Maimunatu. Na'am. Ni ce Maimunatu kuma mu muke bibiyar sarauniya. Na'am. Sannan kuma daga garin Katsina muka zo domin mu gani mu tabbatar cewa sarauniya ce ko kuwa gimbiya ce, sai muka zo muka tabbatar da cewa a nan sarauniya ce a Katsina kuma a nan gimbiya ce a Katsina kuma sarauniya. To, kamar yadda nake ganin wata a kusa da ke malama, ko ita ma za ta iya mana nata jawabin, ta fara gabatar mana da sunanta amma. Da farko dai kamar yadda kuka sani sunana Zulaihat Ibrahim, kuma da sunana na fito a cikin wannan fim ɗin nan Macen Sirri. Masha Allah. Na fito ne a matsayin 'yar jarida wacce take bincike har ta tono wa kanta. Na'am. Abin da zan iya cewa kenan. To, abin da za ki iya cewa. To, Malama Rukayya muna kanki har yanzu ba mu yanke ba. To, wani kalubale kika fuskanta a wannan tafiya da aka fara wanda kuka zo tun daga Katsina har zuwa garin su asalin ita sarauniya? A hanya da gurare da dama gaskiya zan iya cewa dama kowace tafiya dole a fuskanci kalubale. To mun fuskanci kalubale iri-iri na wajen ma'aikata, wasu ba sa fitowa da wuri, wasu suna bata lokaci, kai kalubale dai da dama. Sannan akwai kasan kowace tafiya akwai nasara akwai kuma faɗuwa. Gaskiya ne. Gaskiya nasara muka samu ba faɗuwa. To, alhamdulillah muna godiya Malama Rukayya, Allah saka da alkhairi kuma Allah ya mai da ku gida. Sunana Fatima, a zahiri kuma Rukayya Ruki Barazana. Ku kalli sirrin su media domin faɗakarwa, nishaɗantarwa. Sirrin su.